Jos TV channel ne da za su na nishaɗantar da ku da zafafan bidiyo waɗanda za su na sa ku ƙyaƙyatawa. Sannan kuma Jos TV ba su tsaya iya nan ba, za su na karɓan tallallukan ku, ma'ana tallan channel ɗinku ko kuma tallan wani bidiyo ko tallan kamfani da kake buƙata, amma duka za ka iya mana magana akan wannan number ko kuma ka yi comment a ƙasan wannan bidiyo ɗin namu idan kana buƙatar mu tallata ma. Kai dai kawai ka ci gaba da bibiyan channel ɗin namu mai suna Jos, inda muna sa muku bidiyoyi na faɗakantarwa da kuma comedy masu zafi sosai. Kada ka manta ka danna mana subscribe a channel ɗin namu mai suna Jos TV, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Iya ƙurewar mutum kun ga ba za ya san gaibu ba.